gashi kin zama jinin jikina, lokaci guda na kamu. Amincin Allah ya tabbata a gare ki malama. Kai ma haka, amma sunana ni ba malama ba ce, sunana Amira. Gaskiya sunanki ya dace da kyakkyawan suranki, ni kuma sunana Amir. Barkanki da wannan lokacin. Yawwa barka ne. Amira, me zai hana ki rufe littafin nan naki domin wata magana mai muhimmanci? Kai kuma me zai hana ka bari mu yi shi a lokacin da bana tare da shi? Saboda yanzu lokacin da ya fi dacewa, domin shi lokaci sakare ne yakan iya wucewa da abin da mutum yake so. To shi kenan, ina jin ka, amma da fatan ba za ka ci lokuta da yawa ba, sabida ƙurewanta. Hello? Amira, kina ina? Ga nan ina kusa. To ina son mu haɗa yanzu. To shi kenan, ga nan zuwa. To ka ji Amir an kira ni, sai mun sake haɗuwa. Amira, a duk lokacin da ban samu ganinki ba, ina jin kaina kamar ina cikin maraici. Allah sarki Abbas, ashe kai ma haka? Amma sai dai ni na fi ka shiga cikin damuwa a yayin da bana tare da kai. Amira, misalto inda nake son ki a cikin raina wahala ce. Abbas kenan, ka manta cewa Allah ya yi ka domin ni, kuma ni ma haka? Gaskiya Amira, ke kwararriya ce wajen iya sarrafa harshe. Kai kuma gwani ne ba wajen iya sarrafa ni? Allah ya bar mu tare. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina na kaina Umar Tela. Amir, ya ne ya gari wai? Normal wallahi. Ya aiki ne? Aiki da godiya a makaranta. Alhamdulillah, amma yanzu muna cikin hutun sabon shekara. Ok, I'm sorry, haka ne fa. Ya me labari na Amir? Babban labari a gare ni shine na fara shiga cikin sahunku. Amir, kana so ka ce mun ka fara soyayya? Rai ma kuwa. Amma Amir, fara soyayya yanzu ba zai iya kawo ma cikas game da karatunka ba. Insha Allah ba zai faru ba, domin shi soyayya da kuma karatu ai ba kishiyoyin juna bane. Haka ne, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin ya Allah. Yawwa, baka faɗa mun sunanta ba Amir. Sunanta Amira. Amir da Amira kenan. Yawwa, ashe ka gane. To bari tashin tafi Umar, sai next time. To shikenan, nagode Amir, a gaida mutanen gida. Assalamu alaiki. Wa alaikum salam. Farar mace alkibar mata, fara mai farar aniya. Ina fatan dai kina lafiya. Lafiya ƙalau, ya aiki? Aiki da godiya. Dan halal, ka ki ambato yanzu nan nake ayyana ka a cikin zuciyata. Sai ka kira ni daidai wannan lokacin. Amira, ina son ki a zahiri. Shi yasa zuciyarki tana saka miki abin da yake tare da ni. Haka ne, yauwa Abbas. Na'am. Gobe ina son mu samu zamani da kai. Akwai wata magana da za mu tattauna. Yayi karki damu, Allah ya kai mu zuwa gobe. Amin. Na gode. Yauwa, ban faɗa maka wani magana ba. Abbanmu ya siya mu waya. Miki murna, congratulations. I'm sorry Amir, na tafi na barka ba. Don Allah, kar kai tunanin na wulakanta. No, karki damu. Ai na san Allah bai halicci zuciyarki don ta wulakanta mutum ba. Haka ne, faɗi bukatunka, ni kuma ina jin ka. A ranar 22 ga watan March, da misalin karfe 12 na rana, na fara ganin ki a duniya, a cikin Federal Locus. Amma sai dai abin mamaki, tun daga wannan ranar zuciyata ta kasa samun sukuni. Don wani abu ba,
kawai ina fargaban saɓanin tunanina ne a kanki. Ni fa na kasa gane ina ne ka dosa. Gabaki ɗaya ina ganin kaina a cikin dubu ka fitar da ni haske Amira. Da tunaninki ne ke kwana, da ita nake tashi. Idan na kwanta bacci idanuwana ba sa ganin komai sai kyan idanuwanki masu kyau da tozali. A takaice dai Amira ina son ki. Na gode kuma na yaba da irin ƙoƙarinka a kaina. Amma samun soyayya a gare ni ba abu ne mai yiwuwa ba. Don haka ka yi haƙuri sai an jima. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina da Allah kai ne Umar Tela? Ni ne. Dama na kawo kayana ne. Ok, mu gani? Wani kalan dinki zama? Har jamfa ne daidai nan amma dai hannun gini. Ok, shi kenan ɗari takwas za ka biya. Ta shi kenan ba damu amma ran asabar nake so. Kar ka damu. Ta bari in koma sai ka gani. Idanu sun kalle ki kuma kunnuwa sun ji sautin muryanki, sannan zuciya ta yi na'am da ke. Me yasa ba za ki tallafa musu ba Amira? Amma ka yi haƙuri ka janye wannan ƙudurin naka. Ba don komai ba, saboda na riga na yi wa wani alƙawari. Amira kenan, haka kika ce? Haka na ce, Amira. To abin da nake so ki sani a rayuwa shine ni masoyinki ne, shi kuma wancan kaddarar ki ce. Domin na yi alkawarin zan inganta rayuwarki, sannan zan shayar da ke ruwa mai daɗi na soyayya. Ina so ki yi tunani a kai, kuma wannan shine takun ƙarshe. Na bar ki lafiya.